اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني. Assalamu alaikum al'ummar da magaram da kewaye, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci, yayin da agogon ɗakin magana na rediyo amfani da magarami nuna mana karfe 10 lokaci ne kuma bayan an saurari labarai daga muryar Amurka. A yanzu gajere ciki da karatu Alhaji Imam Malam Haruna Babban Gardi shi da kanshi zai shigo ɗakin magana da karatu na Alƙur'ani mai tsarki, da fatan za a yi saurare lafiya. والنازعات غرقا والنازعات غرقا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والناشطات نشطا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابحات سبحا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالسابقات سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. amma ba da assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Allah madaukakin sarki ya sake kama wannan fili mai yawan tarin albarka, musamman ma filin wa'azin musulunci, inda mukan gabatar da shi a irin wannan lokuta masu albarka. Wato insha Allah maimakon amsoshin takardu za mu yi maudu'i ne akan ainihin haƙƙi na makwabtaka, wato da yadda haƙuƙuwa suke abkuwa tsakanin makwabta, da inda za a samu daidai da inda za a kauce ma kuskure. A bismillahir rahmanir rahim. Sabbata fi sahihaini anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace ya tabbata a cikin Buhari da Muslimu, annabi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi yana cewa wallahi la yuminu wallahi la yuminu qila man ya rasulullahi qala man la ya'manu jarahu bawaqihi. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai imani ba. Sahabbai suka ce ma annabi wane ne wanda ake cewa ba ya da imani, bai imani ba? Ya ce wanda makwabcin shi bai amince ma adalcin shi ba ko kirkin shi. Wato ya zamanto kana da makwabta amma ba su maka shaida kirki saboda mugun hali da kake da shi. Duk wanda makwabcin shi bai amince mishi ba, bai amince ma imanin shi ba, dan Hausa suna cewa shaidun duniya wato shine na ainihin lahira. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai imani ba na kware wanda makwabcin shi bai amince ma imanin shi ba. Ai ainihin sharace-sharacen shi da ɓata lokacin shi. Wato wa fi ruwatin a wata ruwaya la yadkhulu jannata man la yu'minu jarahu biwaqihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba zai shiga aljanna ba wanda ainihin makwabcin shi bai amince mai ba saboda sharri. Kuna makwabtaka da mutum, wato baya fatan alheri ya shigo gidanka, sharri yake son ya shigo, ko kuma abin da za a samu na kasu,
wasu ila rasulullah sallallahu alaihi wasallama an a'zamu zambi inda Allah fa zakara salasu khilal. A wurin annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wane ne mafi zunubi, wane ne babban zunubi? Annabi ce abubuwa ne guda uku suna cikin mayan zunubai. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, wa an taqtula waladaka khashyata an yu'dima ma'aka, wa an tazani bi halilati jarika. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa ma Allah abokin tarewa. In ka samu Allah abokin tarewa, ka tabbata Allah shi ya halice ka. Bayan ka girma hankalinka ya kwanta, Allah ya buɗe maka hanyoyi ka ci ka sha, harakoki na shiga ana wuta tare da kai, sai a waye gari ka zama gundume mai tsahi kurum. Kamance da mahalicinka, wanda tun da aka aihe ka ma baka san uwar babale uban, ba ka gani ma, baka iya zama ba ma, amma da ka zama cikakken mutum, maimakon ka yi ma Allah godiya, ka san shi yake ba da halitta cikakkiya da lahiya da ƙarhi, sai ka ce akwai gunkin gidanku ko gadon gidanku na dabbobi ne ko tsuntsaye ko aljannu ko sassaƙe-sassaƙe ko duwatsu ko kuma rana ko wata ko ruwa ko dabbobi. Duka irin wannan in ka canfa ka ce sai da su za a zamana lahiya ko ba a rashin lahiya, ba don a yanka a ci ba ko a sai da a yi amfani da kuɗin, a in kai haka ka yi tsahi kurum. Ana kiwon dabbobi amma ba don a canfa ba, a ce sai da irin dabba kaza gidanmu muke rayuwa, ko kuma sai ba ma cin irin nama kaza za mu rayu. Wannan shine tsahi, babban ainihin laifi kenan, babban zunubi. Sai na biyu an taqatula waladaka, ka kashe ɗanka, kashe ta an yi ɗaya mama aka dan tsoron kai ya ci abinci tare da kai. Lokacin jahiliya kafin musulunci ya kankama, wato kashe 'ya'ya ake, musamman ma ɗaya mata akan kashe su a yi rami bayan jeji a kai su a tura, suna gudun kasu ciyar da su ba za su yi yaƙi ba, kasu ciyar da su kasu yi cikin shege su ɓata musu iri, su ɓata musu suna. Duk irin wannan abubuwa wato lokacin nan kafin musulunci ya zo, wato haka ake ma 'ya'ya mata. Kai hatta ɗiya ko yanzu akwai lalatattun mutane wanda a kai ce sai da 'ya'yan ne suke, wato don a ba su abin duniya, ko su tura su yi ayyuka na wahala, su ba ga karatun muhammadiyya ba na boko ba wurin uwayen ba, su je su lalace don su samu musu kuɗi. Duka irin wannan haram ne. Ko kuma a hallakar da ɗan wato don a baka abin duniya, ko kuma ka hallakar da ɗan a jahiliya wato don kakkaciyar da shi, musamman ɗaya mata. Da musulunci ya zo, Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata infaq, ku bar kashe 'ya'yanku don tsoron ka ku ciyar da su. Ko Allahu akbar. Wa an tazani bi halilati jarika, laihi babba na uku ka yi zina da matan makwabcinka. Allahu akbar. To in ka zina da matan makwabcinka wato bakin babban laihi ya kare shi kenan. Kai da kanka ka san wato makomarka, ka san an sa jambik akan sunanka. Wa fil hadisi, a wani hadisi, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir fala yuzi ziyarahu. Annabi na cewa duk wanda ya imani da ranar lahira, ya san a mutu, a ya tashin alkiyama, a ya sakamako, akwai aljanna akwai wuta, fala ya uzi jarahu, kai ya cuci makwabcin shi ta ko wani hali. Kakka cuce shi ta hanyar alheri da yake zawa gidan shi ka soke, ko ta hanyar alheri da zai samu ka soke, ko Allah ya ba shi kuɗi, ko ya ba shi ilimi, ko ya ba shi ainihin wata sarauta, ko ya ba shi wani lihin asiri, ko ya ba shi mata, ko ya ba shi 'ya'ya, ka rika bakin ciki. Haram ne kakka cuci makwabcinka. In mata ne suke zama, ka a cuci makwabtaka. Wal jiranu salasatun, wato ainihin makwabta guda uku ne. Jarun musulmin, makwabtinka ne amma musulmi ne, kana sallah yana sallah, qaribul lahu haqqul jiwari, amma kusan gidanka, kuma dan uwanka ne. Wa haqqul islam, haƙƙi biyu, wato ga ainihin haƙƙi uku ke ga wannan wato makwabci naka. Haƙƙi na wari, jarin musulmin ɗan uwanka ne, ga gidanka ga nashi amma ku sallah kuki, ɗaya kenan. Ƙaribin ɗan uwanka ne na aihuwa, ko ɗanwa da ɗan ƙane, ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗiyan wato ainihin 'yan uba misali. Kaga kenan ga makwabtaka ta musulunci, ga makwabtaka ta 'yan uwantaka,
haqqul jiwari kuma ga haƙƙi na makwabtaka ga gida ga gida. Wannan a kiyaye a yi taka tsantsan haƙƙi uku ne. Wa haqqul islami ga haƙƙi na ainihin musulunci ga na makwabtaka, wa haqqul qaraba da haƙƙi na wato na kusantaka. Wannan haƙƙi guda uku ya tabbata. Wa jarun musulmin lahu haqqul jiwari wa haqqul islam, da kuma makwabci ba dan uwanka bane, ga gidanka ga nashi, kuna musulunci tare, haƙƙi biyu ne, ga haƙƙin kuna musulmi ga haƙƙin kuma wato ga gidanka ga nashi. Wal jarul kafir lahu haqqul jiwari, makwabcinka kahuri ne baya addini amma akwai haƙƙi tsakanin karshe na makwabtaka, wato in murna ta samu a taya shi, in jaji ya samu a taya shi. Wannan gaba ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ce kawai wanda ya cuci wani dan uwanka ne, musulmi ne, ga gidajen kuri ɗaya, haƙƙi uku kenan. Wannan ko musulmi ne ga gida haƙƙi biyu kenan. Wannan ko kahuri ne, Allah haɗa ku zama wuri ɗaya, ga gida ko anguwa ɗaya ko gari ɗaya ko ƙasa ɗaya. Dole in makwabtaka ta haɗa ku da kahuri akwai haƙƙi tsakaninku, haƙƙi ɗaya na makwabtaka. Dole a kiyaye juna kuma ka bi hanyar da kakka ɓata mai suna, kakka ɓata mai abinci, shi ma kai ɓata maka suna, kare ɓata maka abinci. A zamana lahiya, musamman ƙasa ɗaya, gari ɗaya, jinsi ɗaya. In ma ba jinsi ɗaya bane, haƙƙin makwabtaka in ji annabi sallallahu alaihi wasallama wato ta haɗa ka da wa'annan guda uku. Wa kana ibn umar radiyallahu anhu ma lahu jarun yahudiyin fa kana idza zabaha shatu yaqul ihmalu ila jarina al-yahudiyyi minha. A wannan ruwaya Abdullahi bin Umar da Allah tabbata gare su yana da makwabci ba Yahude a nan Madina. Fa kana idza zabaha shatin, iya yanka dabba ya kuli yana gaya ma 'yan gidan shi ihmalu ku ɗauki naman nan ila jarin da yahudi minha, wato ku kai mu wannan makwabcin mu ba Yahude ku ba shi. Wannan haƙƙin makwabtaka kenan. In ba a kiyaye haƙƙi ba da ainihin magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna ba za a bashi ba, amma sai haƙƙi na makwabtaka wato shari'a ta yarda a ɗauki naman nan a bashi, tunda Allah ya yarda da'amukum hillullahu wa da'amu hillullahu, abincinsu halal ne gare mu kuma abincin mu halal ne gare su, in ba giya ba da alhanzir shine wato ainihin aka hana. wa ruya anna al-jarul faqir yata'allaqu bil jaril gani yawm al-qiyamah. Allahu akbar. Ai ruwaya ranar tashi alƙiyama makwabci talaka zai rike ya ci kwalak makwabci mai kuɗi, ya ce mai alhaji kun ci shanu, kun ci raguna, kun ci din rayuwar da ake, gidanka akwai bahunan shinkawa, akwai na makaroni, akwai doya, akwai ainihin dankalin turawa, sai abin da kuka ga dama kuke shan duniyar ku, ba ma ji sai kamshi da tururin tukunya yake bice mu alhaji mai kammuna. Ya rike kwala alhaji ranar tashi alkiyama, ba ka mana komi, Allah ya tare dukiya ya hada ya baka alhaji, baka ba mu ɗegiya, in ka yanka shanu ko tumaki ko awaki ba a ba mu, baka ba mu zakka in mai zakka ne, baka ba mu haƙƙin makwabtaka. Yau alkiyama ranar alkiyama duk mai kuɗi wanda baya alheri bai san ba ma ko suwa ne suke makwabtaka da shi, yana ɗaga musu karan hanci, yana musu rowa. Maimakon annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gabar da yamma kudu da arewa gida 40 in ka tashi hidda zakka kowa ka bashi makwabtanka ne, in ka tashi sadaka kowa a aika mai daidai iyawarka, in ka tashi aikinka na kirki na kwarai da mutumtawa makwabtanka gabar da yamma kudu da arewa, wato hadisi ya nuna gida 40 ko ina ka kyautata musu tunda Allah ya baka dukiya. In ka musu masallaci suna haɗuwa suna sallah ka kyautata musu, in ka gina musu makaranta 'ya'yansu da matansu suna haɗuwa suna sallah ka kyautata musu, in ka gina musu famfo ko tahuna ko wani alkhairi ko da a bada dan kuɗi na aikata, alhaji ya kyautata. Haka aka su makwabtanka ne, kana da haƙƙi ranar tashi alƙiyama tsakaninka da su na su girmama ka, su mutunta ka, su baka daraja da Allah baka, su ma suna da haƙƙi na cewa Allah ya maka sutura ba ruwanka da su. Ranar tashin alƙiyama talakawa za su riƙe kwaluluwa na masu kuɗi wanda ba su kyautata ma ainihin makwabtansu. Annabi ya ce in aka yi da huwa mai romo ka kabta ka aika makwabtanka, su ma Allah godiya, su ma alhaji addu'a, su
su ce mu ma mun shaida alhaji mutunan kwarai ne yana tausaya mana. Wa yaqulu yana cewa ya rab salaha zalima mana'ani ma'rufihi wa ugulqa anni babahu. Talaka yana cewa ya ubangiji dami mai kuɗi ya rihe mun koha ya hana mun dukiya da ka bashi kace ya taimaka ya ba talakawa, ya san ina wahala ko ba a ɗora tukunya gidana. Allah ya haɗa mu makwabtaka a duniya, amma alhaji ban san ba yana da kuɗi, yana mai inuwa giginya baya taimako na. Yau ranar tashin alƙiyama gashi mun rike shi mu talakawa, ya san nayi. Wayan bagilil jari an yi hamila azal jar, ya kamata ga makwabci ya ɗauki cutuwa ta makwabci ya haƙuri saboda ladar da zai samu. Tunda wani wato makwabci butsu ne ko makwabciya butsuwa ce, mai yawan hayaniya ce, mai tashin hankali, mai tsegumi, mai gulma, mazan masu ma haka nan ne. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowane makwabci ya yi haƙuri da cutar makwabci, in ya gane sai ya bari. Tunda ba mai yarda in malamai na wa'azi ya ɗauki zunubi ya labta ma kanshi. Ta da wannan mai gida ina cutar shi, ana kawo shara ana zuba mai ƙofar gidan shi, ana kawo gwalalo ana zuba mai ƙofar gidan shi, yana haƙuri. Muna wulakanta shi, muna wulakanta 'ya'yan shi, ya yi shiru yana kwashe lada wurin Allah. Mu muna nan muna ɗaukar makan mu zunubi, kuma ranar tashi alƙiyama za a tambaye shi yaya zama mu, ya nuna muna cutar shi, Allah ya kama mu ya samu wuta. To shine ba a su. Fa huwa min jumlatil ihsan ilaihi, yana daga jumlar kyautata ma makwabci. In shi ba ya da tsoron Allah, bai san za a tsuha ba ko bai san za a barin wannan ƙasar ba a koma ta ƙasa, to kai ka kyautata halayenka, kai ya bata maka suna ku gamu kuna ta carkaya kuna faɗa ana ta kai da kawo. ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah dallini ala amalin idza qumtu bihi dakaltul janna. sai wani bawan Allah ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya annabi ka gwada min aikin da in na tsaya kan shi zan shiga aljanna, abinda zan yi in samu aljanna zan yi. faƙala kun muhsinan, annabi ya ce mai ka zama mutunan ƙwarai, wanda za a tada zan ce a ce aya wani alhamdulillah wani wallahi mutunan ƙwarai ne. Kwana biyu sai ya ce ni ina wani bana ganin shi. In ya ga taro ya biya ya sallama ce lafiya ma, wallahi rasuwa ce akai. a sha ya zamana a yi zaman makoki da shi, wato a ma mutum sallah da shi, a je a binne da shi. In ko ya san baya lahiya je likita ko kuma a cikin gidan shi ya gaido shi. In ya ta ganin mara lahiya da taki ɗaya lada wa 10, kuma ɗaga ƙafa a shahi zunubi 10, haka dawo cikin lada, kana cikin dausayin aljanna. Ka je ka zauna wurin mutumin 'yan mintuna, ka jajanta mai da fatan Allah ba shi lahiya, ka taso ka tawo ka kwashe lada. Kuma da ya mutu ka je a yi sallar gawa da kai, a je a binne shi da kai, ka samu lada kamar dutsen Uhud kashi 2. In ku aka yi sallar da kai ba a je binnewa ba da kai, ka samu dutsen Uhud kashi 1. In ku aka je binnewa da kai ba da kai aka yi sallah ba, ka samu dutsen Uhud kashi 1. Amma a yi sallah da kai ta gawa, kuma a je a binne bawan Allah da kai, ka samu dutsen Uhud 2. Mutane dan rashin ganewa suna barin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga sun koma share guda, har a rika cewa mai arwala ya zo. Ai musulmi na kware tatacce da ma an ce an mutu da arwala zai je wurin dan ya samu ladan wannan. Ko ta ya lada kamar dutsen Uhud kashi 2 za ka yarda da kashi 1 kullum, duka biyu za ka cabkewa ka samu lada. faƙala ya rasulullahi kaifa alam anni muhsinun, sai ce ya annabi ka ce in kyautata halina game da makwabtata, ya zan sani ni mutumin ƙwarai ne. ƙala salji ranuka, annabi ce ka tambaye makwabtanka, ko ka sa a tambaya gida gabar da yamma kudu da arewa, a raba a ce ina wunin ku ina kwanan ku, shin wannan mutum yaya ne halin shi? Shi wallahi mutumin ƙwarai ne, ban mu taɓa ganin lahin shi ba, sai mutumci mu da shi. Kuma ko kuka aka yi na ya ce wannan yaro me yake ma kuka, ko kenan ba makwabci ba ne mugu. Wani ma kuna gida ɗaya ɗanka zai kwana yana kuka yana ciwon ciki, ana kai da kawo likita bai hitawa shi da matar shi balle su ce mu ya faru, ko sai sun ga an mutu sa'anan su yi tsuru-tsuru. In kana son a san kai mutumin kwarai ne, in ji annabi salji ranuka, ka tambaye makwabtanka, in suka ce kai mutumin kwarai ne 100%, to har lahira mutumin kwarai ne. In ko suka ce kai mutumin banza ne, wato har lahira mutumin banza ne. Fa in qalu innaka muhsinun fa anta muhsinun, in makwabta suka ce kai mutumin kwarai ne, kana da mutumci,
ka iya zama da mutane, tsakaninka da mutane sai salamu alaikum, ina kwananku, ina wuni ku, ya yaran, ya iyali, wani yaya nake ga kayan sanyi, wallahi alhaji ba a yi girki bai gidana, subhanallahi. Ka ɗauko wasu 'yan kiluluwa na shinkafa ko na makaroni ko doya ko hatsi ko ɗan wani canji ka ce alhaji a gyara, subhanallahi, a rika magana. Kenan kaga wannan abadan abada zai ɗauke ka dattijo, zai ɗauke ka makwabcin kwarai, ka san kwancin shi, ka san tashin shi, shi ma ya san naka. Wayan kalu innaka musi'un fa anta musi'un, annabi ce in kawai makwabta suka ce kai mutunan banza ne, ai surutu gare shi, ai annamimi ne, dan gulma ne, mai hasada ne, ba abin da yake so sai ya ji baka makwabci bai girki ba, ko ga makwabci da tsohon riga, shi ko ya shaƙe wato adakoki da kaya, wasu har sun riɓe, ko ji an ce ga abin da ya samuwa ne, ga halin da wani yake ciki. To a irin wannan mutane in makwabta suka ce a wannan mutumin banza ne, daga anguwa kaza ma koro shi akai, anguwa kaza ma koro shi akai, mata shi ce masihofa, ɗiyan shi ne jarababu, duk inda suka je sai a koro su. To wannan kai tun nan duniya kai ta kanka, makwabta sun muka magoyan shaida, nan ne ma'auni mizani. In makwabta suka ce kai mutumin kware ne, har lahira mutumin kware ne in ji annabi. In makwabta suka ce kai mutumin banza ne, har lahira kai mutumin banza ne kurum, ka san makomarka. Zakar hulbayhaqi min ruwati abi huraira, bayhaqi yayi wannan bayani a ruwaya ta aba huraira. Waja'a anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya zo a hadisi annabi yana cewa man ugulika babahu an jarihi mukafata ala ahlihi wa malihi falaysa mu'min. Annabi ce wanda ya rihe kohar shi daga makwabcin shi dan tsoro akan iyalin shi kai ya taimake su ko dukiyar shi, ni ba na san kuna cuduwa da talaka nan, suna bata mana lokaci, suna cika mana gida, su muka zururu da ido, suna kallon aljihunka da bakinka, kar ku ƙara barin gidan nan buɗe suna shigowa. Annabi ya ce falaisa bi muminin, kai makwabci ba mumini bane in dai har kana rihe gidanka ga makwabci. In fitinanne ne, mawadaci ne, yana neman ya share ka da ice, wannan sai a kare ka ga hukuma a shiga tsakaninku. Amma dan rowa kaɗiyan shi su shigo nan, kar su shigo nan, kar su can abin da muke ci, to ai in ba su sani ba suna jin kamshi yana tashi, kuma suna ga ƙasusuwa ƙofar gida, a share ku suna ga irin naman da ake ci da ledodi da sauransu, kuma suna gani ga wata, suna ga rigunan da kuke sawa su kuma cikin tsumma kurin. In kana tsoro ka a shigo gidanka ko ka taimaka ma iyali, kai ba mumuni bane in ji annabi. Walaysa bi muminin man la ya'malu jarahu bawaqihi, ba mumuni bane wanda makwabcin shi bai amince ma sharrin shi ba. Wakila annabi yana cewa la an yazani rajulu bi ashara niswatin aisaru min an yazani bi imra'ati jarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya yi zina da ainihin mace 10 ya yi sauki da ya zina da mata makwabcin shi so ɗaya. Allahu akbar. Yan uwa mu ma kan makiyamar laili, makwabtaka ba karamin abu bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ana mun wasiya, wato Jibrilu bai gushe ba yana jan hankali na ga makwabci, har na ya zato akwai gado tsakanin da shi, dan amanne a gudu tare a tsira tare, da zan kamar uwa ɗaya uba ɗaya, kuka ɗaya, jin daɗi ɗaya. Allah ya maka sutura, ya baka abin duniya, amma makwabcinka kullum ya yi kuja ba sutura. Ɗiyan shi haka, alhaji jatan shi ba san inda yake kai shi ba kullum don tsananin ruwa, sai dai su ruɓe a kai wani wuri abin ne, ko a sa salanga kullum ko a ƙona. Wal an yasarqa rajulu min asharati abayatin aisar min an yasarqa min bayt jari. Bayan abin da ya sauki gare ka da ka nemi mace 10, ya yi ka nemi mace 1 ta makwabcinka saboda tsananin zunubi. Mai lubabul hadisi yana cewa zinatun wahidatin tahbadu amali 70 sana, zina ɗaya tak in kai baka da ibada shekara 70, ina ga ta zama sana'arka. Kaga abu yayi nisa kenan. Shi na nabe ce da mutum ya yi sata gida 10 yana sata yana tserewa, wato aisara min an ya sarƙa min bai tijarihi, shi ya yi sauƙi da ya sata ɗaya gidan makwabcin shi. Wannan dai haƙƙi ne na makwabtaka yan uwa. Ka je laihin sata fa datse hannu ake in ya kai rubu dinari, amma aka ce wato da kai sata gida 10 shi ya yi sauƙi da kai sata su ɗaya gidan makwabci. Da ka nemi mace 10 a matsayin zina shi ya yi sauƙi gare ka da ka nemi mace 1 tak ta makwabci. Wasu gida 1 ne ma ake haya,
ta hanyar kasari kuna son ta kallon matan mutane sun ga an hisu kiwo an hisu iya zaben mace shi ya mance ma yana da mata ko matan ya zo jikin kasari ya zuro ido yana kallon matan mutane ba su gwadala ba su magewaya to irin wannan mutanen masu zari marasa godiya Allah su ne sukan kewaye sakin ta kai yaji ta yi dogon balaguro sai ga singewa suna neman su yi lalata da ita to irin wannan masu cin amana tuni annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin su halakakku ne kurin haka wani san yake ya gama kai da barayi a ɗauki maka babur ko mota ko dukiyarka ko inda kake ajiya makwabci ne shi zai bada sirru a zo a tabka maka lalata to irin wannan miyagu wanda suke hallaka dukiyoyin mutane suna bada sirru na gida lokaci kaza wuri kaza faɗa nan wurin to da ka yi sata gida 10 wato da ka yi sata gida ɗaya tak na makwabcinka sauƙin shi ka yi sata gida 10 daban-daban wa fi sunan abi dauda min ruwayat abi hurairah radiyallahu anhu qala an samu a cikin sunan abi dauda ga ruwaya ta abu hurairah yace ja'a rajulun ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam yashku jaru fa qala lahu izhab fasbir annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo mai yana kai ƙara makwabcin shi yace zagi na yake zagin diya na yake ya hana ni sakat ni ko Allah bai horin ba gida ɗaya hayan nan ita ce rayuwar mu ko kuma ma ga gidan kowa ba ya tahiya ko ina gidan shi ne ya ce to makwabci na yana cuta ta annabi yaya zan yi da wannan bawan Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ce izhab fasbir ka kai hakuri da shi mai raba ta raba ku in shi gane yake ya zo zama fa atahu marratayn aw salasa summa qala sai zo ma annabi so bi annabi ce ka je kai hakuri ya zo so uku annabi ce izhab ka tahi fadare mata aka ala tariq ka tai ka kwashi kayan ka duka ka zubda ga hanya kofar gida ba makwabcin ka bane ya matsa maka annabi ne ya gaya mai kara ta uku fadar mata aka ala tariq ka jajjefa kayan ka duka akan hanya da tukwane da randuna da adakoki da sauran kayan cohane duka a zuba daga titi a yi ɗaiɗai da su fafa'ala sai je haka faja'alan nasu ya muru da biyu sai mutane na tauciya suna cewa subhanallahi menene ya kawo haka wani diya huddo kayan shi waje wasu aluna hu suna tambayar shi an halihi me ya kawo haka fa ya kabarhu ma jarihi ya ce wallahi makwabcina ne kurin ya matsa mu ɗiyan shi su bi nausu ta kishi kullum muna wurin shari'a da shi bai san ganin mu ni kuma gidana ne ko kuma haya nake ba barin garin nan ba zan yi bai san gani na bai tunda Allah ba ruwan shi wannan talaka ne Allah yana iya bashi iyali ko ya bashi ɗiya ko ya bashi mace ta kirki komi gashi Allah ya baka halin ko kuma kai ma da gidanka shi da nashi ya hika komi ka koma ka mai kiyayya ko faj'alu yal'anuna jarahu mutane suna ce wannan makwabci da ya matsa maka ka huddo ka Allah ya ɗebe mai albarka Allah la'ance shi wannan makwabci bai kyauta ba ya kuluna suna cewa fa'ala Allahu bihi Allah ya maida mai abin shi wa fa'ala wa da'una alaihi suna ta mai magoya addu'a suna ɗebe mai albarka masu wuciya fa ja'a ilaihi jarahu sai makwabcin ya zo wa qala ya aki ya dan uwana irji ila manzilika ka koma gidanka fa innaka an tara ma takar wato lan tara ma takarhu abada yace har abada in dai ni da ne in dai na san akwai mutuwa akwai sakamako akwai aljanna a wuta ban ƙara ɓata maka da wani makwabci ma ban ƙara ɓata ma gashi mutane sun wuni suna tsine min albarka saboda na matsa maka na gane kuskure na kamar da kayanka daga wannan sai gyara suke zama arziki haka ake san makwabci ba mai gaba ba mai kumburi yana cika saboda makwabci in bai ba makwabci magana in su duka ba su magana suna hushi daga ran nan ba su da sallah da hadisai tatattu suka faɗi kullum ana cewa ana amsa ibada amma banda ta masu gaba ni da gidana kai da gidanka ko haya muke cikin gida ɗaya ko ni naune na kai na kai haya ne na tsane ka ba gaira ba saboda tsananin jahilci da rashin tunani to ibada ta ba ta zuwa in kai ka ce min salamu alaikum so ɗaya ta ka gaida ni hannaji kai da gara na ibada ka sai ta zuwa inda ake amsa ibada amma shi yana na yana cika yana kumbura yana batsiya ba cin ka ba ba shan ka ba ba biyan hayar ka ba ba gidan ka ba dami za ka zauna baka da ibada kai ko ka ji da wannan ba Allah da yaji ana ɗebe mai albarka sai ce shikenan ban ƙara taɓa makwabci wa an ya tamala azaja rahu mutum ya ɗauki cutuwa da zagi da gayan magana da gori da habaici makwabcinka in yana maka daure ka shiga harkarka wa in kana zummiyan ko da wato kahuri ne baya da ibada
yana zamane amma zaman duniya ya gama kudan alkawari faƙadar wuya an sahalu bin abdullahi tastari rahimahullahu annahu kana lahu jarun zummi wa kana qadan in baqa min wato kanifihi ila baitin fi dar sahalu basakun. Wata rana a wani hadisi wanda sahal wato shi sahalu dan abdullahi a yana da wani ainihin kahuri makwabcin shi amma daga masa wato wajen salon gashi sai ta hude ya sani sai tutu na zuba gidan wancan fakana sahalu ya ra'u kulli yawm yake wannan tutu ya je ya zubda da kazamtak ba mai gani fa makasa rahimahullahu ala hadhihi alhala zamanan dawil wato sai sahalu ya zamana zamani mai yawa sai dai zo ya kwashi waliyai mutanen da malam bai gaya mai ba carkaya ba zagi ba bugu sai da aka zamani mai yawa ila ana hararat sahalul wafat har sahalu mutuwa ta zo mai da ya ga ya shiga halin zai mutu fasta da ajarahul majisu sai ce a kira majusin nan wa qala lahu sai ce mai udkhul zalikal bait ka shiga wannan gewan dakin wanzur ma fihi kadiba fa da kala sai wannan majusi sai ya shiga bayan dakin wannan sahalu fara zalikal basaku sai ya ga wannan wato huda da aka yi wal qazaru da tutu ya suqudu minhu fil jafanati tutu na ta zuba cikin wannan makayi faqala ma hazal ladzi ara menene wannan kai menene wannan faqala sahalu haza munzu zamanin dawilin tun zamani mai tsawo ya suqudu min darika tutu yana faduwa daga gidanka ila hazal baiti zuwa gidana wa ana altaqahu bin nahar sai in tara shi da rana wa alqihi bil layli da dare in jiwa da shi walaula annahu halarani ajali sahal yace ba dan mutuwa ta zo mun ba wa ana akafu Allah tattasi akhlaqi gairi ka in yalwata ainihin ɗabi'una ga wani na lizalika ga haka wa illa ba dan haka ba lam ukhbirka fa almatara yace ba dan haka ba ni baka labari mutuwa zan yi dan ka rike ka a raina ka ji bayan Allah kai in wani ne sai ya ji dutsi kure ya faɗa mai yana cikin salanga faqalil majusi sai wannan majusi yace ayyuhan sheikh ya ka wannan babban malami anta ta'amala ni bi hadhil mu'amalatu منذ zaman dawil kana min irin wannan abu tun lokaci mai tsawo kana hakuri wa ana muqimin ala kufri ina kan kawurci na ka daure madda yadda ka ban hannuna mai ko hannunka fa ana shahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah summa mata salu rahimahullah da wannan majusi ya bada gaskiya saboda ya ga hali mai kyau na musulunci ya ga hali mai kyau na ainihin wannan bawan Allah sai ya bada gaskiya shi ma wato ya zama musulmi fa nas'alullah an yahdina wa iyyakum ila ahsanil akhlaq wal a'mal wal aqwal shine muna roƙo Allah shirye da mu da ku gabaki daya da ɗabi'o'i na kwarai da ayyuka na kwarai da maganganu na kwarai wa ayyusuna aqibatuna Allah shirye da ainihin makoman mu innahu jawadun karim shine mai kyauta mai girma ra'ufun mai tausayawa rahimun mai jin kai qala Allah ta'ala Allah tabaraka ta'ala ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi ma katasabu faqad tamalu buhtanan wa isman mubina Allah ce kaga masu cutan mu'minai maza da mu'minai mata bighairi ma katasabu dan uwanka wato bai aikata laifi ba kana yi da shi kana zage shi kana ci mai mutumci shi ko bai san aikin nan ba bai ba baka bincika baka ce shi yaya ne gaskiyar ne ko gaskiyar suwa ne da na ji kaza ko na ga kaza faƙade ta mulu buhutanan wasu mamubina masu yi da mutane suna cutan musulmi maza da mata sun ɗauki babban zunubi da ƙirƙire wanda yake mabayani wa ƙala ta'ala Allah ya sake faɗi yace ya allazina amanu la yaskar qaumin na asai an yakunu khairan minhum wala nisa min nisa'in asa an yakuna khairan minhunna wala talmuzu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisal ismul fusuq ba'da al iman ومن لم يتوب فأولئك هم الظالمون فقال تعالى ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا Allah tabaraka ta'ala yace ya ku wanda kuka imani la sakar qaumin min qaumin kan wasu su ma wasu dariya su musu ba'a su ci mutumcin su suna yankan su ana musu dariya a sai an ya kunu karam minhum ya kusanta ya zama sun yi su ma wanda suke musu shegantaka wala nisa'an balantana mata min nisa'an daga wasu su riƙa yi da wasu ko kina ciccire wata ko kishe ki ce ko zaman haya ya haɗa ku ko kuma zaman duniya ko makwabtaka ki ta ce wance ba mutum da kirki ba mitan miki
don ta yi ki miji, don ta yi ki kaya, don ta yi ki ƙoshi, don ta samu matsayi su zuwa haji da sauransu ko abin hawa, ina ruwanki da ita ki ta kanki. A sai yana yi wa an ya kunna kairan min hunna, irin wannan mata wanda ake cicira su sun yi wa'ancan ma wanda suke shiru, wai wanda suke musu cicira. Wala talmuzu anfusakum, ku bar aibata kawunan ku, kuna haɗin laihukan ku. Wala tanabazu bil alqab, ku bar watsa laqabba, ku haɗu wannan suna wanda ba na musulmi ba, ina ruwanku. Babu wani mai ainihin wani addini in ba na musulunci ba da zai sa ma dan shi Muhammadu ko Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdurrazzaq ko Abdulkarim, ba ruwansu da wannan sunaye. Amma sai ga ɗiyan musulmi suna sa sunaye na ainihin kahure wanda ba ruwansu da ibada. Bisal ismul fusuku, ya munana suna na fasikanci ba'dal iman, wato na ta daga hanya bayan ban gaskiya. Wa man lam yatubu, wanda bai tuba ba da sunan banza, da sa ma ɗiyan shi suna na banza. Bai wa musulmi kana sallah lokaci 5, ka sayi rago kayan kama ɗanka, ka tara abokan arziki, an zauna an yi fatiha, an samu yaro albarka, an mai fata Allah ya raya shi akan sunna, kuma ka bata mai suna, ko ka bar lega na gari zaune gari banza su bata mai suna, a sa mai sunan yan wasa ko sunan kafirai. Wannan haram ne kur. Za a tambaye ka ranar tashin alkiyama, wannan yaro da wannan suna ka yanka mai rago ko kuwa? Ko wanda bai tuba ba da saka sunan banza ko yaro ko babba, fa ulaika humuz zalimuna, wannan masu sunaye na banza wanda babu shi a Qur'ani, babu a hadisi, musulunci bai yarda da shi ba, su ne azzalumai, sun cusu kawunan su saboda sa ma 'ya'yansu sunaye na banza, ko suka bari aka ɓata sunayen, ko ɗiya maza ko mata, duk wanda aka ɓata mai suna, wato uba yana kallo ko uwa tana kallo, ranar tashin alƙiyama sai Allah ya kumetar da ku. Allah tabaraka ta'ala ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsadu indallah, kowa a kiraye shi da sunan shi na zane, da sunan uban shi, inji alqur'ani, shine mafi adalci a wurin Allah. Suna na musulunci saktan tagariya ka barka baka mai ɗiyanka su bar bata sunayensu, wato wanda ba su sallah, ba ruwansu da annabi, ba ruwansu da tunanin musulunci yayi gaba, kakka yarda ka sa suna irin nasu, su ba su sa irin namu. Allahu akbar. Allah tabaraka wa ta'ala ce wala tajassasu, ku bar binciken mutane, menene wani, ni wani ya rame, wani babirkin nashi ne, motar shi ce ko ɗani ne, shin wani ganniki ya yi ƙiba, matar shi ta yi ɗinki, yaya aka yi? Wannan haram ne. Ko wala ga tabbadu kun ba kan wani shashi yayi da shashi, kowa ya ta kan shi, zunubi yawa gare shi, kowa ya bi hanyar da za ta fishe shi. Ina ruwanka da mutane. Qala sallallahu alaihi wasallama anna min sharrin nas manzilata inda Allah yawmal qiyamah man wada'ahu an-nas aw tarakahu an-nas ittiqa'a fashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi sharri, mai matsayi, mai masauki ranar tashin alkiyama, wanda mutane suka yi watsi da shi, suke gudun sharrin shi. Gashi mutum ne cikakke, ya sha riguna ko ya sha kaya, wato daidai a kirayo shi, ashe ɗaci gare shi, ashe cimma ne, bai da daɗin harka, ashe annamimi ne. To mutumin da mutane gashi cikakken mutum, mutane sun yi watsi da shi, ba mai son ya abuta da shi, ba mai son ya hira da shi, duk inda yake zuwa sai a watsi a bar shi dan tsoron sharrin shi. Yana iya ɗaukar zancen wa'annan ya kai ma wannan, kullum yana haɗa su gaba ta ciki na ciki. Muzabzabi na bayyana zalika, la ilaha ulai wa la ilaha ulai. Masu kai da kawo suna wannan majalisa, suna waccan majalisa, suna kai da kawo, suna ɓata mutane, suna haɗa mutane gaba. Qala sallallahu alaihi wasallam ibadallah inna Allah wada'a al-jurh illa man iftaraba bi marad akhihi fa zalika allazi juriha aw halaka. Wato ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aza ainihin wato adalci, ko kuma yana kallo in mutum yayi laihi ko ya abin da za a soke shi, wato in yayi shi yayi. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ukubul fajir qabla an yafjura, a bada labarin mugun mutum kafin yayi. Mutum ne zai hada ku masifa, zai hada miji da mata gaba, zai yi annamimanci, ko zai yi suka, ko ya hada ku tashin hankali, to ku yi watsi da lamarin shi. Wa fil hadisi, a wani hadisi ya zo kullul muslimu alal muslimu haramu dammihi wa malihi wa irdihi, dukkan musulmi akan musulmi, zub da jinin musulmi haram ne, da cin dukiyar musulmi ba tare da haƙƙi ba haram ne, wa irdihi, cima musulmi dan uwanka mutumci, ka katantana shi, ka bata mai suna da mutumcin shi da komi, wato haram ne duka wannan kurum. Haka ka ci dukiyar mutum ta hanyar fulan, ko ta hanyar danhwara, ko ta sihiri,
ko ta tsubbo ba gaskiya bane kama mutum wayo ka taro shi ka gama shi da Allah da Annabi ka kwashe mai dukiya duka haram ne, ko ka ci mai mutumci ko kuma ka yi dubara ko ka sai a bige shi ko a kashe shi ko a hallaka shi ko ka bada shawara ko ka rike a hallaka mutum, duka wannan taron yan wuta ne. qala alayhi salatu wassalam al muslimu aqul muslimu la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al muslimu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musulmi duk inda yake dan uwan musulmi ne a dunkule wuri daya, la yazlimuhu kai cuce shi wala yakhzuluhu kakka wulakanta dan uwanka musulmi wala yahqirahu kakka wulakanta shi kakka tozartar da shi kakka ci mutuncin shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin gundaren aya alqur'ani yace wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk wanda ya raba kanshi da yan uwan shi musulmi ya koma wani share yana neman ma yan uwan shi musulmi sharri, yana neman a wulakanta wasu, wato bai bi wannan aya ba. Aya ko in baka bi ta ba ka kafurta. Yace da gwargwadon ainihin a matsayin mutum muna shar daga shari ya wulakanta dan uwan shi musulmi. Wa fi ayran wani hadisi subabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun. Wato zagin musulmi, wato ka zage shi ka rika gaya mai magana kana cin mutuncin shi da ya kashi da faɗa da shi kufurin kahurci ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka al muslimu aqul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. Man faraqal jama'ata faqatuluhu, ko wanda ya raba kanin jama'a baya son a zauna lahiya aka ce a yaƙe shi a maido shi ga hanya kurum. Wa ana abi huraira radiyallahu anhu qala qila ya rasulullahi inna fulanatan tusalli al-layla wa tasumu an-nahara wa tuzi jiranaha bi lisaniha fa qala la khairun fiha hiya fi an-nar, sahahu al-hakim. Aka ce ma annabi ga wancan nan irin matan na masu kokarin sallah, ai inna fulatan wance tusalli layla duk dare tana ta sallah, qiyamul layli raka'o'i tana tai, wata sumun nahar kuma tana yawan azumi, irin mata masu ibada kenan. Amma wa tu'zi jiraniha bi lisaniha, amma tana bata makwabtanta da halshen, kullun tana suka su, tana annamimanci, tana cewa, tana bata musu suna, tana cewa talakawa ne ba mutanen kwarai bane, mayu ne ba su da asali, talaka ne dama wulakantattu ne, barayu ne, kakkuyar da kalula gare su. To irin wannan mata masu gaya mutane irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la karun fiha, wannan duk sallar ta take kwana tana yi da azumin da take tunda tana cutar makwabtanta bi lisani hali halshanta, la khairun fiha. Annabi yace ba ta da alheri irin wannan mace, hiya finnar yalwatacci. Babu asara sallolinki da kike na dare da azumin da kike ta tabkawa ga ki an same ki tame a cikin wuta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kina bata makwabtanki suna, ko kina cutar makwabciyarki, kishiya ce ko a'a uwan miji ce ko kuma abokan zaman haya ne ko Allah ya haɗa ku, kin koma kin laka sau ana ganin ki da sama kina da ibada amma nan kina ta cutar mutane, kina haɗa gobara, kina haɗa husuma. Annabi ya ce duk sallarta da azuminta da take in dai ba tuba ta ba dan Allah take yi, wato ba ta da alheri ya wutacci. To ina ga wadda ba ta nafilan ma, wata ba ruwanta in ta cika cikinta da abinci kurum sai sahi, shi ma mai gidan haka. To wannan waya wadda za ta kwana tana sallah ce, ta wani tana azumi amma tana cutar makwabtanta da halshanta, Annabi ce ba ta da alheri ya wutacci. Don haka mata masu manahuci kililika sau sai su zama na kwarai, duk abin da mace za ta yi in dai manahuci ne sai Allah ya tona mata asiri. Don haka mata in biya aure ce, in zama da makwabtaka ne, inda kishiya, ke ki zama ta kwarai ki gyara halinki, ke za ki yi tasiri, ɗiyanki su yi albarka, lamarin ki yi albarka, neman ki yi albarka, shikenan a wayi gari kin tsira, an gudu tare an tsira tare. Mai mugun hali almubazzara, mai tashin hankali, mai neman masiha, wato tun daga duniya za ta ƙara ganin kuskuren ta ya rika faɗa mata kurum, da kanta za ta rika ce a da na sani da bayan kaza ba, da na sani da bayan kaza ba. Amma masu halin kwarai in suna ta yi suna haƙuri za su kwashi alkhairin su duniya da lahira da yabo mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi, uzkuru mahasina mautakum wa kafu an masa'u. Annabi ce ku yi zancen kyawawan halin mataccunku da suka mutu. Misali a ce Allahu akbar, Allah ji kansa alhaji wane sun yi masallatan nan juma'a ga sunan gari ƙasa ana ta sallah alheri yana tarda su kabarinsu, sun gina makarantu
sun yi riyoji, sun yi fafuna, sun yi tahuna, sun sayi ƙur'anai da littattafai, sun taimaka ma musulunci, sun taimaka ma ƙasarsu. To wannan shi ai annabi ya ce ku riƙa faɗin matattunku abin da suka yi mai kyau, da masallatan ne da suka gina rubuɗa ana cika ana sallah wanda talaka ba ya iya ba. To annabi ce irin wannan mutane na ƙwarai ai zancen sunna ne ta da zancen mutanen ƙwarai. Amma wa kafu an musa'ahum, amma ku kame ga mugun aiki in suka yi dan ka wasu su ɗauka. wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man da'a rajulan bil kufri aw qala ya adu wallahi wa laysa kadhalika illa hara alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya kiraye mutum ya ce kai kahuri ne ko kuma ya ce kai makiyan Allah ne, aka duba ba kahurci kana sallah kam da kam, aka duba kai masoyin Allah ne ba makiyan Allah bane, wannan magana sai ta koma ga mai haka. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kaffara musliman faqad kafara, wanda ya kafirta musulmi dan uwan shi mai karatu mai sallah, in ma ba da karatu yana sallah kace mai kahuri saboda ra'ayi ko kuma ainihin wata ruwaya da ka duba wadda aya ta turmije ta, to anan annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ce ma dan uwan shi kahuri shine ya kahurta, ko kace mai makiyan Allah kai ne makiyan Allah, in dai ba an samu wannan magana ba. Qala alayhi salatu wassalam, annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana cewa marartu laylatu usra bi qaumin lahum azfarun minan nahas yakamashuna biha wujuhuhum wa suduruhum fa qultu man haula ya jibril fa qala haula allazina ya'kuluna luhumun nas wa yaq'una fi a'rabihim. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an wuce tare da ni da jibrilu daren da na tayi isra'i da miraji, naga wasu mutane haratunan su an maida su ainihin tagulla, suna susa jikinsu da kirjinsu suna karta. Annabi ce ya jibrilu su wane ne wannan? Yace masu cin ai allazi ne akuluna luhumun nas, masu yi da mutane ne zama gari banza, masu cicciran mutane ne, mutane na ta kai da kawo, ana shiga ana huta, ana ta harƙalla, kowa ana son ya kare mutuncin kanshi da na iyalin shi, a kawo abin da za a ci. Ko wani ya zo da doya, wani ya shigo da ainihin makaroni, wani ya zo da dankalin turawa, wani ya shigo da ainihin wato shinkafa, wani ya zo da abinci iri-iri, wani ya shigo da nama, wani da kihi, wani da kaji, wani da zabi. Zamana gari banza yana na bai karya ba, yana cicira mutane masu wuciya. Duk an sharbe duniya, wato kuma ana aikin lahira, shi yana zamana sai sanin ƙaran motocin mutane da sanin gaze da sanin lambobin mutane ba gaira ba su ba. Kurum da ka sai ce ba sai na duba ba wane ne. To wannan zamana gari banza kullum annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ja hankalin su kowa ya je ya nemi na kanshi, kuma kakka yarda ka zama da jahilci. Ko masu cin naman mutane suna fadawa fi ararim a cikin wato cin mutumcin mutane, ba ruwansu. Mutum ne ya wuce akan babur ko a keke ko a ƙasa, namiji ne ko mace ko 'yan mata ko zawaru ko matan aure, kowa yana shiga yana huta, wani zumunci ne zaya, wani larura ne, wani neman abinci zaya, ko wani ainihin rasuwa zaya, kai na zamana kana tayi kana zagin mutane. To wa'annan su ne aka ce masu cin naman mutane, suna zuba da mutumcin kansu, suna shiga harkar mutane, kowa yana neman na kanshi ya kare kansu. To wa'annan Allah ya la'ance su. A ainihin fitar hibi min fasadi, wato ainihin kwaɗaitar da mutane dai daga barin ɓanna. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum man harasha bayna isnaini min bani adama wa naqala bainahuma ma yuzi ahaduhuma fa huwa namamun min hizbi shaytan min asharri nas, kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya shiga tsakanin wani da wani ya ɓata su, tsakanin mai gida da mai gida ne suke harkokin arziki, ko tsakanin bararuwa, ko kuma tsakanin bara da mai gida, ko mai mota da direba, ko kuma ainihin dan boyi da mai gida, ko mace da mijinta, ko etoto, ko waye mutum dai wanda yake mai lunwashi, sai ka ɓata tsakanin su aka kori mutum, ko kai cuta kasa aka cuci juna aka kori mutum, ma'aikaci ne ko ma'aikaciya, direba ne ko kuma wani ne, ko dan boye ne ko mai share-share, sai ka zo ka ce a kore shi a sake wani. To annabi ce fa wannan mamun wanda ya haka ne ya zama annamimi, mun ya zuba shedan ne wajen bangaren gayya shedan, muna sharin nasu ya kowa shari, kowa a bar shi ci abincin shi. Rada abincin mutum ya kare shi zai ce bai, ko ya cabo ta, ko ya ci dukiya a kore shi, ko ya abin da ba ya gyaruwa. Kai ina ruwanka ba kada ke alhaki ba, wani iyali gare shi, duk wanda ka soke ma abincin shi zai ciyar da iyalin shi ko zai ciyar da kanshi,
ka soke ya koma ya kama zaman shome yana zama haka nan yana shan wahalar duniya, alhaki a kanka. Yana tsaka sana'a shi, yana aikin shi na wahala ne, gungu ne na 'yan dako ko kuma gungu ne na masu sana'a hannu, ka zo ka soke ka hana aikin, to ka cuci iyalin shi, zunubi da kai ciki. Kama kala nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi ya ce ala ukhbirukum bi shararikum, qalu ya rasulullah, bale ya rasulullah, shin ba zan ba ku labari ba da asharare mutanen banza daga cikin ku? Suka ce gaskiya ne annabi, ba mu labari. Kala ce shararukum masha'una bin namima, asharare cikin ku masu taya da annamimanci. Ina zaka? Sai na ji sirrin wani, na ga yayi kiba har ya dumka shadda, wani ya sayi babur, wani ya sayi belo, an ce ya sayi gona wuri kaza, kuma shago na wuri kaza. Ina ruwanka? Ka je ka nemi naka mana. Ba ka da aiki sai annamimanci. In za a ba mutum ɗaya ka hana, in za a ba shi jari ka hana, in za a kai shi makka ka hana, in za a sa shi gida kyauta ko a ba shi duka ɗungum ka hana. Shin wannan irin wannan mutane menene maganinsu? To shi na nube ce na ɓangaren shaidan ne, su sun ƙare kudu. Wannan ainihin annamimai almufsiduna bainal ahibbati, masu ɓata tsakanin masoya. Wani sai je tsakanin sarmi da budurwa sun gyara kansu za su yi aure, sai je ya soki, ba da ko kobo ko na kari ba shi. In kewawa ce ko kawawa ne ya shiga tsakanin ko ce ai mazina ce ce, so nawa aka zuba mata ciki, mu muna labarin ta, kuma ainihin annamimanci ne. Su ma 'yan matan su ɓata 'yan mata, zawaru su ɓata zawaru, ko kuma akasi. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk bangaren gaya shedan ne kurum, kan wanda ya ɓata wani kurum. Albagun albara'i min anata, ko wato wanda suke neman shishigi ga mutane na kwarai, suna neman lahinsu. Wa sahar rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, ya inganta ga annabi yana cewa la yadkhulu jannatu namamun, annamimi baya shiga aljanna har abadan abada. Annamimi in za a ba mutum jari ka hana, za a ba mutum aran gona ka hana, ko za a ba shi sutura, ko za a ba shi kare ko rabin kare, ko za duk alheri wanda dai ake mata alheri, annamimi sai ya zo ya soke kurin. Sai in kai karhin shedan ka ce kaiwa ne ko kai na ba nan kana so, sai ya gaba bai samu yadda yake so ba. To annabi ce ai la yadkhulu jannatan namamun, mai annamimi duk mai bata mutane, mai sokewa, duk wanda za a yi alheri ya zo ya soke ya sa a hana, dan wuta ne inji annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta da gyara sai ya tuba. wannan ma annamimi huwa allazi yanqulu alhadith bayna an-nas wa bayna isnani mimma yuzi ahaduhuma aw yuhasha qalbahu ala sahibihi aw siddiqi bi an yaqula lahu qala anka fulan kaza wa kaza wa fa'ala kaza wa kaza. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annamimi wato wanda yake daukar zancen wannan ya kai ma wannan, ko kuma ya shiga tsakanin su kurin haka nan da ya ci mutuncin wannan, ko ya sa wannan ya watsi da wannan, ko kuma aboki da aboki, ko miji da mata, ko masoyan juna ya zo ya bata, ya ce wani ya ce maka kaza, wani ya ce maka kaza, saboda sharri kurin. Wani ma zai bari sha mai giyar kanshi dan tsananin dakikanci da lalacewa. Illa an yakuna fi zalika maslahatin aw fa'idatin, sai wa'in abin da zaka faɗi akwai kyautata tsakanin su ko wata fa'ida, ka tahzirihi min sharri ya hadisu aw tarattabu. Kama ka ce wani ana hau bayani kana hali kaza, kana cikin sharri kaza, wannan in kai ka samu lada, aw tarattabu, ko kuma ana cewa kai kaza, ko kuma kana son kai kaza, wallahi gyara halinka. Allahu akbar. Sannan wato ana nan dai ana ƙara bayani wa qadana ha rasulullah sallallahu alaihi wasallam zalika, annabi ya hana wannan. Fa man fa'ala zalika fa aslillahi wa rasulihi, don mai annabi manci yana bata tsakanin ɗa da uba, ko tsakanin miji da mace, ko tsakanin kishiya da kishiya, ko tsakanin ainihin bara da mai gida, ko tsakanin duk wanda zai shiga ya huta, ko sana'a ta haɗa ku, ko ciniki ka zo ka soke ka ɗora kanka. Wato Allah bai yarda da irin wannan. Masu annabi manci abinda suka shiga suka haddasa baya albarka. Don haka duk wanda Allah ya sa suna tare da mutanensu a ja ta haka, in dai ba saban Allah bane. Wa min zalika yana daga irin wannan ifsadu qalbil mar'ati ala zawjiha, bata zuciyar mace akan mijinta. In ba ke ba zai auri wannan, ita ko tana ci tana sha, ta zama rubɗeɗiya hankalinta kwance, sai ga annabi ya rabo yace in ba ke ba zai auri wannan, sai ya raba auren ta je ta rame ta zama yar karama can bakin kasuwa tana sai da dan kwalo kurin, shikenan ya kare da ita. Kuma balle tana diya da yawa, shi ma mijin hasala ce haɗin na bar miki kurin, ya bar ta ta wahala ta koɗe ta lalace. Annamimi ya yi aiki. Shi ma mijin haka, in wawa ne sai a ce wannan macen wake zama da irinsu, ba irin ƙwari ba ne, kaza kaza, kai ko ta tara maka ɗiya, an yi zamani iri iri, ta yi wahala da kai haka zama mutum. Shi ma annamimi sai ya shiga ya ɓata, sai ka ce ta yi gidanku, ko sai Allah ka alhaki ya sa kai ka lalace ita ta lalace. Wal abdu ala sayyidihi, bawa akan mai gidan shi, dan me za ka shiga tsakaninsu.
dumarwa abu da aka rawaito anna rasulullah sallama qala mal'unun Allah ya yi lantsuran wato la'anta ya yi tsinuwa in ji annabi man kababa imra'atan ala zawjiha aw abdan ala sayyidihi na'uzu billahi min zalika wanda ya shiga ya bata mace akan mijinta ko sun yi magana za su yi aure an yi sadaki ko an yi magana za a yi ko an yi kaya ko an kusa ga ai auren annabi sai zo ya take kafa ya ce kurin wannan abin nawa da sai na lalata shi kamar shi za a aure wannan zabge yariya mai dan karen kyau ya zo ya bata musu iri ba san halin shi ba ai sata ya shigo garin nan mu muna da labarin komai sai ya lalata zancen ko ya rabu ya ce mai yariya irin su gashi duk ya bata ko ya ce gashi barawo ne ko lalatacce ne kaza ka duka ya banna to wanda ya haka Allahu akbar wato Allah ya la'ance shi mal'unun man kababa imra'atan ala zawjiha Allah ya yi tsinuwa ga wanda ya shiga tsakanin mace da miji ya bata tsakaninsu Allah ya tsinuwa aw abdan ala sayyidihi ko mai gida wato akan mai gidan shi ko yaro yana cikin hidima ya ci ya koshi da iyalin shi yana shiga yana huta annamimi sai ya rabo wato ya abin nan Allahu akbar Allah tabaraka ta'ala ce la kayra fi kasirin man najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas babu wani alkhairi ga surutu da rada wannan ya ja wannan ya ja wannan ana surutai illa man amara bi sadaqatin sai umarni ne da sadaka aw ma'rufin ko aikin kwarai aw islahin bainan nas ko kyautata tsakanin mutane mu je mu nome makabarta mu share masallaci mu gyara angomu mu kula da lahiyar mu da lahiyar addinin mu shine ake so wa mai fa'al zalika ibtiga amrabatillahi wanda wannan abin kwarai dan neman yarda Allah fa sawfa nu'tihi ajran azima da sannu zan bashi lada mai girma inji Allah a nan ne ya kamata mu dakata wato saboda lokaci yayi da fatan makwabta za su gyara halayensu da su da annamimai da musulmi masu cuta yan uwansu musulmi za mu yi addu'a da fatan wanda ya biya mana wannan hili Allah saka mai da alkhairi Allah bashi lada Allah ya sa dukiyar shi ta taimakon musulunci ce kamar yadda ya yi su kuma masu gidan radiyon Allah ya taimake su Allah ya kiyaye su Allah ya musu buɗi sannan abokan arzika da masu saurare da fatan mun amfana Allah ba mu zaman lahiya ƙasarmu da garinmu da jiharmu Allah ya kawo mana alkhairi mai yawa Allah ya arzuta mu Allah ya raba mu da wahala muna addu'a ga 'yan kasuwarmu da masu sana'armu da malumanmu da masu neman Qur'ani da masu neman ilimi da ainihin har na zamani duka Allah ya taimake mu gabaki daya sannan masu neman aure zawaru ne 'yan mata ne samari ne gwabraye ne kowa Allah ya hada shi da abokin arzikin shi wanda suke kumci na rashin abinci ko masu wahala da yara Allah ya hore ma kowa marasa lahiya Allah ka ba su lahiya wanda ke cikin tsanani Allah kawo sauki za mu yi addu'a nan wanda suka rasu Allah sa sun huta bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة السلام عليكم هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى